Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɗan uwa masu kallon sauran barka da yau, barka da haka. Kamar yadda kuka sani ma muna ɗauke da wani ƙayataccen fim da makullan sirrin kalanan bidiyo kamar yadda aka saba dai a kodayaushe muna ce muku guda 8 ne kuma za ku ɗora ganin su suna wucewa ɗaya bayan ɗaya wato a kan fastar bidiyon da ke makullan sirrin ba haɗi muka yi ba sai dai ku ɗora ganin su suna wucewa a saman fasta ta bidiyo. Sannan kuma muna roƙon ka ɗan uwa idan wannan ne farkon zuwan ka wannan ita ce channel tamu mai albarka da ka daure ka yi mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa yanda za a sanar da kai da zarar mun saki sabon shiri, sannan kuma ka danna mana alamar like. Ku biyo mu kai tsaye ɗan uwa a cikin bidiyon domin jin yanda ake sauke wato shi fim ɗin a cikin waya. Ɗan uwa idan ka tare wannan bidiyo ko da wuri ɗaya ka tare to gaskiya za ka iya barin wani wuri wanda ba gan shi ba, za ka iya barin wata lamba ba ka ganta ba, ka gani ko da ka wuce wata lamba ba ka ganta ba to bidiyon ba zai samu damar saukewa wato a cikin wayarka ba. Amma insha Allah idan dai ka yi haƙuri dai ka jure wannan bidiyo ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe za ka ga lambobin insha Allah ɗaya bayan ɗaya suna wucewa a saman fastar bidiyon. Idan ma ba za ka iya riƙe su a kanka ba za ka iya samo takarda ko kuma ka riƙe wata waya a hannunka kana ganin makullan sirrin kana ɗauka, saboda ta hakan ne kawai za ka samu damar sauke shi a cikin wayarka. Amma haka da zarar ka tare ka wuce wani wuri sai dai ka koma kana tambaya kana cewa makullan sirri ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ba. Kenan ko ka kai ne ba ka tsaya ka saka makullan sirrin da kyau ba. Amma insha Allah da zarar dai ka tsaya ka kalli bidiyon da kyau ka saka makullan sirrin to za ka samu damar sauke bidiyon. To mu ji dai a cikin yanda za a yi ka sauke bidiyon. Da zarar dai ka zo ka ga makullan sirri guda 8 kenan wato sai ka zo ka taɓa wato sunan bidiyo kenan inda zai juyo da kai zuwa ƙasan description, tun da dama muna ce muku a ƙasan description nan ne muke ajiye wato link ɗin kallon bidiyon. Za ku zo ku tarar da wani link bula shi ne wanda muke ajiyewa na kallon bidiyon kenan. Insha Allah da ka taɓa wannan link ɗin sai ka gani za ka saka makullin sirri. Da ka zo nan za ka saka makullin sirri kenan sai da ka saka makullin sirri guda 8 kenan sai ka nemo wata alama inda muka rubuta cewa downloading now. Da zarar ka taɓa wannan alama ta downloading now to zai baka dama ka wato ka sauke bidiyo a cikin wayarka. To sannan kuma kafin dai ka je inda za ka saka wannan, kafin ka wuce wato inda za ka saka makullin sirri, abin da ya kamata ka yi ka tsaya ka duba da saman bidiyon ka kayan ka saka makullin sirri za ka ga wasu ɗassa guda 3 kenan. Wannan ɗassan guda 3 za ka taɓa su, idan ka taɓa su za ka kawo maka wani ɗan rubutu ɗan ƙarami, za ka ga wani wuri ƙasa inda da wani ɗan hoto na Google Chrome. To kana taɓa wannan wurin sai ka juya wato zuwa cikin Google Chrome, tunda mutane da dama suna cewa bidiyon dai na Google Chrome ne yana ba su wahala wani lokaci ma sai su sauko shi su ƙi ganin shi. Amma insha Allah da zarar ka juya cikin wannan wurin ka maida shi a cikin Google Chrome kenan to zai sauke maka a cikin wayarka ba tare da ya ɓace ko kuma wani abu ba. Sannan kuma 'yan uwa muna tallata muku group namu na WhatsApp ga mai buƙata a kodayaushe hanya a buɗe take kuma a kullum muna ajiye muku lambobinmu wato a saman description da saman fasta. Idan ma ba ku same su a saman fasta ba za ku iya ganin su wato a saman description, kuma idan ba ku gan su a saman description ba za ku gan su a saman fasta. Idan mutum yana buƙata zai yi mana magana ta WhatsApp sai mu faɗa mashi ko nawa zai biya domin a saka shi a cikin wannan ƙayataccen group na WhatsApp wanda ba a saka makullan sirri a cikin shi, wanda kodayaushe ne muna tura fina-finai a cikin shi. Idan ka yi mana magana ta WhatsApp sai mu gaya maka ko nawa za ka biya domin a saka ka wato shi a cikin group ɗin na WhatsApp wanda ba a saka makullan sirri a cikin shi. Sannan kuma 'yan uwa muna godiya da yanda kuke ƙoƙari kuna kallon bidiyon mu tun daga farko har ƙarshe. Insha Allah muna godiya sosai.